farfesa baba gana umara wannan zaɓin daga Allah. Ya ku dokar kiɗan waƙar bijimi mazan duniya. Za ku samun kalangu na sabon wata ya tsaya. Baba gana. Maza ku faɗa mata ku faɗa bayan Kashim sai baba gana. Iya dokin nasara dokin karfe da shan Allah yin kalibuna. Farfesa baba gana umara. Iya na Kashim mashetti matan zaki mai karya magauta ko aina. Farfesa baba gana umara. Iya baba Kashim mashetti matan fama ta bugar na kaki kai ne da gari. Na kai maganin baki na Abuja sun koma sun fita gari. Iya to ga sabon dubuti gwamnan Borno manaja Allah ya nufa. Iya daga Allah ne wannan zaɓin manaja ka zan bishiyar atafa. Iya ku raka mu da tafi barnawa don ga sabon gwamnan ku tafe. Iya kuma ga sabon dubuti gwamnan Umar Kadafur gashi tafe. Iya wancan tafa kai mata fa ke mata fa biyu a haɗe. Ni na tafa sai baba gana. Kai ma ka tafa sai baba gana. Ke ma kin tafa sai baba gana. Wancan ya tafa sai baba gana. Iya mu duka mun tafa sai baba gana. Sabon gwamna sai baba gana. Ya an da mai kama aka yin kota ba icen kara ba kuyo nazari. Iya masu tambayarwa za a rike wanga zai dora ku gaya musu dai. Ya ziga wuri kuma ga waina sun manta ku tuna musu dai. Iya abin da ya yi Kashim Shettima shi ya farfesa a kar ku ji waya. Iya tafiyar ɗaya ce aniyar ɗaya ce kama da Hassan da Husaini ne. Iya Kashim Shettima da farfesa ta makar da Hassan da Husaini ne. Iya yanda dai dillin ta kayan dillin haka ma dillin za ta dillin. Iya yau ga ka tafi da yan Borno kuma ga bilidozar yan Borno. Iya ga dai sabon sanatan Borno kuma ga sabon gwamnan Borno. Iya Kashim Shettima waliyin gwamna wani kake tintini mun gano. Iya duka masu shirin su ga ƙarshen kakayi ne ka gana sa anan Borno. Iya sama dai sabon sanatan gobe Allah ka rike ka bishe makiya. Iya a canke-canke ta kare a jihar Borno don ga hanya ta biya. Iya zaɓin Allah ya girma tsiya. Iya mai jayayya shi zai ci wuya. Iya wannan tsarin Allah ya gaya. Iya maganar Kashim ɗauka muka yi. Iya kuma mu ba ma sauyin ra'ayi. Iya jama'ar Borno sun yarda da kai. Raken halinka suna shaidar ka kai. Riƙon amana ta nuna mana kai. Iya gaskiyar ka tan haska mana kai. In jajircewa ta gwada mana kai. Iya kyakkyawar ɗabi'a muka san ka kai. Tun a jami'a muka lura da kai. Kai kwamashina muka yarda da kai. Iya bayan Kashim sai baba gana. Ya tora ayyuka sai baba gana. Iya gama hanyoyi sai baba gana. An gama gidan aje sai baba gana. An karasa ajujuwa sai baba gana. An karasa haɓaka noma baba gana. Farfesan aiki ne baba gana. Farfesan gyara ne baba gana. Farfesa na amana baba gana. Farfesan gaskiya ne baba gana. Kashim ya zabo mutumi na gari na. Mai haƙuri kuma mai cika alkawari. Iya a faɗa cika haka nan ya kai. Iya abin da ya ce muku shi zai yi. Iya yaudara da ƙarya ba ya yi.
mana ashe nasara muka yi. Bayan Kashim sai Baba lallai Gana. bayan Kashim sai Baba Gana. Bayan Kashim sai Baba Kashim Gana. Shatima muna yaba aikinka. Bayan Kashim sai Baba Ya Gana. Allahu ya kare cika maka burinka. Bayan Kashim sai Baba Ya Gana. har gobe muna kan layinka. Bayan Kashim sai Baba Gana. Na kai ne sanatan tsakiya ka riga. Bayan Kashim sai Baba Iya Gana. to ga ikiram na Kano a tafe. Bayan Kashim sai Baba Gana. Iya Abu Yasir kwano a rufe. Bayan Kashim sai Baba Gana. Iya na Kadiri Dodo da Dallami. Bayan Kashim sai Baba Iya Gana. a cikin wakar sabon gwamna farfesa zafin Allah ne. Sama Nasara ta sake dira Borno. Baba Gana zai gwamnan mu. Magajin Kashim Shettima farfesa Baba Gana Umara wannan zaɓin daga Allah Iya ne. nasara ta sake shiga Borno. Baba Gana zai gwamnan mu. Magajin Kashim Shettima farfesa Baba Gana Umara wannan zaɓin daga Allah ne. Nasara ta sake dira Borno. Baba Gana zai gwamnan